na gane fita yin zabe tamkar fita yakin neman yancin kai na gane cewa kin fita yin zabe tamkar tauyewa kai haƙƙi mun daina siyasar jam'iyya domin mutum zai shugabance mu ba jam'iyya ba dan haka mu zabi cancanta da nagarta ina al'ummar nasarawa ga jirgin fito honorable aminu ladan abubakar ala dan takarar dan majalisar tarayya mai wakiltar nasarawa a jam'iyyar ADP mai alamar littafi mutumin da ya san bukatun al'umma mutumin da ya san damuwar al'umma ko mai burin ci gaban al'umma al'ummar nasarawa lokaci yayi da zamu canja rayuwar mu da kuri abu ta hanyar zaben honorable aminu ladan abubakar ala a karkashin jagorancin jam'iyyar ADP mai alamar littafi kuri'ar mu yancin mu wannan sakon goyon baya ne daga kungiyar tatin tatin Kano chapter tatin tatin alkhairi ce.